Bai kamata Afirka ta zama bolar zuba kowace irin gwanjo ba. Kalaman Paul Kagame kenan da ya taɓa barbaɗa Turawa a fuska. Shugaban ƙasar Rwanda, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da a baya take sahun gaba wajen wasosan kayan gwanjo. A yanzu kuwa tana cikin masu bunƙasa kamfanonin samar da sabbin kaya na Afirka. A baya, fiye da kashi 80 na 'yan Rwanda da yaƙi ya ɗaiɗaita sun dogara ne da kayan gwanjo. A yanzu, ƙasar ta fara shiga sahun waɗanda jarmiyar su ta kusa sauka su kwashi dabge. Don kuwa bincike ya nuna kashi 45 ne kacal na 'yan ƙasan suka dogara da kayan gwanjo. 65 suna iya lala 'ya'yan banki su kwashi sabbin kaya. A ƙasashe masu yalwan arziki, hatta masu ƙaramin ƙarfi, kaya baya wuce wata ɗaya suna sawa. Daga nan, ko dai su zuba irin wannan bolar sadakar ko kuma kungiyoyin ba da tallafi su biyo gida su kwasa. Mafi yawan lokuta a jikin irin waɗannan mutanen na Afirka kayan ke karewa. Bayan an tattaro irin waɗannan kayayyaki daga ƙofar gidajen mutane da bolan sadaka, a irin wannan wurin ake zuwa a zazzage. Da farko komai a yamutse a gauraye suke, rigunan maza da mata, ƙanana da manya, jakunkuna manya da ƙanana. Wasu ma sawa ɗaya saboda isa. Kalli dai wannan takalmin a cikin kwalinsa, amma wasu suka zubar. Kawai sai na tuna da masallaci. Har a cikin GRA a Najeriya kana iya samun wani ya zo sallah da slippers taci flex. So da yawa da sunan tallafi ake kwaso waɗannan kaya, amma da sun shigo hannu sun zama hajar kawo daloli ko kuɗin euro ga waɗannan mutane. Kuma ana gama haɗa kansu sai a tura wasu kamfanonin da ke ƙasashen waje domin aikin tacewa kamar dai ɗanyen mai. Wannan ɗaya ne daga cikin kamfanonin tace ɗanyen kaya zuwa kayan gwanjo sawar gayin duniya da ke Tunisia. A wannan matata ake tace grade A sawar celebrity, da grade B sawan gayin bariki, sai grade C sawan kafi tsirara. Abinka da 'yan mun saba da kallo sun taɓa sun san kalar boutique da na 'yan gefen titi. A nan ake aikin tawarayya na ainihi, riguna da wanduna, kayan sanyi, ƙanana da manya, kowanne mazubinsa daban ne. Kaya 'yan sawa ɗaya wanda ba su da bambanci da sabbi ana kiransu da grade A. A nan ɗakin ake ware su. Bayan an gama gyara su a mai da su boutique a cikin gari, mutane su saya a matsayin sabon kaya. A ɗaya ɓangaren kuma 'yan grade B da C a tura su a matse a antaya su cikin duniya. Miliyoyin kaya ake tacewa ana matsewa ana shigar da su kasuwannin gwanjo ƙasashen duniya daga wannan kamfani. Kuma banda dalolin da kayan ke kawowa a lokacin da ake tace su, ba ƙananan kuɗi ake tsinta a cikin aljihunan mutane ba, wani lokaci ma har da wasu kayayyaki da ke kawo kuɗi irin waɗannan. Bayan an sha matsa, kaya sun zama dila, dallalai kuma sun ga kuɗi mai nauyi sadda waɗannan kayan suka shiga Afirka. Nan ne ƙasar Senegal, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da gwanjo ke kai wa hari. Ba irin kayan da babu a kayan gwanjo, har ma da safan hannu mai kaurin hana kanta ga magina. A gefen masu gwanjo kuma, ko da yaushe za ka samu telolin ragewa da haɗawa gayu fitet. In dai teloli na nan a kasuwar gwanjo, wankan gayu baya tsinkewa kabawa da kambarawa da tubawa, bare kuma gobarawa masu kwashen fuskan Najeriya. Ko da gwanjo ko da sabon kaya, matan Najeriya sun iya kece raini, bare ma a ce suna da kayan ƙanshi. A gyara mata, a shirya amarya, kuma a wanke uwar gida da haɗin dilke da hannu bisa iyawan Hajiya Aisha, uwar ƙanshin mata. Daga ko ina kuke cikin Najeriya kuna iya kiran yan Aisha daga Maiduguri ta zo ta liliya ta wanke jikin mata ya koma ƙanshin daɗi da laushin fata. Aisha Maiduguri ta saba sarrafa turare ya koma souvenir domin hidimar bikinku ko taro, ko kuma ajewa a gida ana kyautan ɗaiɗai. Matan ƙwarai ku kira ku haɗa baki da Aisha domin ta mai da saƙo da lungunan jikinku ya ƙara zama manne mata. Gatan kowa sun min gata, ni ma na muku gata. Don haka kuma ku nuna min gata ta hanyar following ɗina a Instagram da Facebook da Twitter da TikTok, sannan ku subscribing a YouTube channel ɗina, a kuma hada da godiya kafa uku
sai an jima. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zakulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin hada magunguna ingantattu akan kowace irin larura. Ina magidanta masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin karfi, saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Cibiyar Kashful Alil sun kware wajen hada magunguna na matsalolin rashin aihuwa. Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan bukata 100%. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin dan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar. Insha Allah. Ina waɗanda suke aikata istimna'i wato biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam. Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar mu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yorubawa. Saman bene shago mai namba 1. Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station. A birnin tarayyar Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Road cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwar Maradi kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marché de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.